Matasa masu zanga-zanga a Najeriya sun ce ma sojoji da 'yan sanda a Najeriya ku yaƙi 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane bandit da 'yan Boko Haram da suke ƙoƙarin hana noma da zaman lafiya a arewacin Najeriya, ba matasa masu yunwar zanga-zangar zaman lafiya da samun tsaro a Najeriya ba. Sojoji da 'yan sanda sun ce matasa da suke daga tutocin ƙasar Rasha kamar suna yaudarar ƙasar Najeriya ne, bayan da suke kira ga shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin da ya zo ya kawo masu ɗauki na halin da suke ciki a Najeriya. Sai dai sojoji a Najeriya sun ce masu daga tutocin Rasha kamar suna yaudarar ƙasar Najeriya ne, su kuma matasan a Najeriya sun ce suna daga tutocin Rasha ne saboda suna ganin kamar cewa ita ƙasar ta Rasha ita ce ƙasa wadda take tausaya ma talakawa da kuma ƙoƙarin tabbatar da adalci a duniya. Zanga-zanga sai ƙara yin zafi take yi a Najeriya bayan da 'yan sanda suka watsa tiya gas kuma suka wace lahirin matasa masu zanga-zangar lumana. A cewar wata matashiya daga Najeriya cewa menene muka yi musu shin mun cancanci mu yi dizamin wannan irin tiritin daga 'yan sandan Najeriya bayan cewa mu muna ƙoƙarin yin zanga-zangar lumana ne, amma suna jefa mana tiyaga suna koran mu, bayan cewa mutane ana kashe su a arewacin Najeriya, a Zamfara, a Katsina, a Kaduna. 'Yan gudun hijira sai yawa suke a Najeriya, talauci ga yanan ya addabe ƙasar, amma kuma mu ne suke yaƙa mu da muke zanga-zangar lumana. Matasa a Najeriya sai daga tutocin Rasha suke yi. Matasan sun fito ne daga arewacin Najeriya waɗanda suna son ƙasar Najeriya ta koma da makwabtaka da Rasha, da ta koma da abota da makwabtaka da ƙasashen na AES waɗanda Nijar da Mali da Burkina Faso a yanzu haka suna ƙawance ne da ƙasar ta Rasha. Matasan daga arewacin Najeriya suna tsammanin cewa shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin, wanda shine ake gani shugaban tsarin duniya, wanda 'yan matasan na Najeriya suke son ya fara alaka da Najeriya, sai dai su sojojin Najeriya suna ganin cewa idan har ana so a yi makwabtaka ko abota da ƙasa ta Rasha, dole sai an samu shugaban ƙasa wanda yake da ra'ayi da Rasha ko kuma ta sojojin Najeriya idan sun yi juyin mulki, al'amarin da ya kawo tashin hankali a cikin gwamnatin Najeriya da shugaban Najeriya, ganin yadda matasan suke daga tutar ta Rasha kuma suna kira da babban murya cewa Vladimir Putin ya zo ya cece su. Matasan Najeriya sun ce ma sojojin Najeriya, ku yi amfani da makaman da kuke da su na zamani ku kawo ƙarshen matsalar tsaro da take addaban Najeriya, ba ku dinga korar masu zanga-zangar zaman lafiya ba, duk da cewa daga cikin masu zanga-zangar akwai masu ƙoƙarin canza manufar tafiyar zanga-zangar su fara sata ko kuma tare da hankali. Sai dai matasan sun ce ma sojojin Najeriya, ku yaƙi 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane a cikin arewacin Najeriya, ba masu zanga-zangar lumana ba. Tun dai farko su sojojin Najeriya sun yi yunkurin su hana yin zanga-zangar, al'amarin da ya so ya kawo cece-kuce, sai dai su matasan Najeriya sun kyale umarnin sojoji sun ci gaba da yada zanga-zanga. Ku kasance tare da Motivational Success daga Ali Namuda a Najeriya.